Mace nishaɗi ce a lokacin da take nishaɗantar da ɗa namiji. Haka shi ma ɗan namiji nishaɗi ne a lokacin da yake nishaɗar da ya mace. Gamsar da junanku wajibi ne ko kuma jiyar da junanku daɗi. Wannan abu ne wanda yake ɗarsuwa a zuciyar mace da ɗa namiji. Wanda idan har ka taɓa cin ya mace ba tare da tana so ba, to fa tabbas kai kanka ba za ka fitar da ruwan da ya kamata ka yi iyo a ciki ba. Haka shi ma ɗa namiji idan baya so, lokacin da sha'awan shi bai motsa ba kenan. Idan ba tare da kin bashi gudunmawan da shi ma jikin nashi zai motsa ba, har sha'awan shi ta motsa. A to fa tabbas za ku yi na tamkar kuna cin dusa. Za ku ci junanku tamkar kuna cin dusa, amma idan har za ku gamsar da juna, shi ma kuma zai ji daɗi, ke ma ki ji daɗi, to abin dole ku fitar da ruwan da ya dace. Dole ku fitar da ruwan da za ku jiƙa junanku. Idan kuma ɗaya yana da sha'awa, ɗaya bai da sha'awa, shi sa ake so kafin ku yi sex da junanku, fara gamsar da junanku, ku aika wa junanku saƙo. Saƙon da idan kuka aika wa junanku, kowa zai ba da kai ba tare da shi kanshi ya sani ba. Sha'awanka za ta motsa, sha'awanta za ta motsa. Za ku so ku gamsar da junanku yayin da kowa bai sani ba. Nishaɗi duniya ne kuma ana shigan shi, amma fa idan da soyayya. Idan da soyayya, idan kuma na so. Amma fa ba fa abin da ya fi illa irin a ce mace ba ta son kai sex da ita. Ka ce kai kuma sai ka yi. Shi yasa mace ta zama 'yan lallaɓa. Ka lallaɓe ta sosai. Idan ka lallaɓe ta, ka jiyar da ita daɗi, ka jiƙa ta, to za ka samu abin da kai kanka ba kai ma ba kai zata ba. Za ta saki jiki da kai, za ta mele maka, za ta baka dorinta ka shiga, ka cika caccaka son ranka. Amma fa idan ta ƙi, ko kuma idan ba ta so, wedan naka bai yi tasiri a kanta ba, ko kuma ka ɓata mata rai. Idan har buranka, cycling buranka ya ɗan nitse, cycling ɗin buranka ya ɗan nitse a ciki, to fa tabbas ma aka gode wa Allah. Amma kuma idan har ka shiga, baka jiyo ruwan da kake da buƙata ba, sauranka, ko kuma baka zakaɗo maji daɗinta ba, gaskiya sauranka. Da yawa mazaje kawai cin matan suke, ba tare da sun tabbatar da daɗinsu ba. Namijin da ya san daɗin ya mace kuwa, namijin da ya san daɗin ya mace kuwa yakan baka labarin daɗin ya mace ma yana zalale. Yana gaya maka yanda daɗin ya mace yake. Shi kanshi ya shiga wani shauƙi ma na daban. Labari ma kenan kawai, ba fa wai a aikace ba. Idan kuma ya fara aikin, abin ba a cewa komai. Idan har za ka ci dorin ya mace, to ka tabbata ɗayan biyu, kana cycling nononta, ko kuma kana shafa irin ƙasan maranta, kana shafa mata jikinta a hankali. So kawai wani zai haye kan ya mace ne kawai ya dinga saka buran shi, yana shiga yana fita, yana shiga yana fita. Ba wani irin wani sauti ko wani ɗanɗano tsakanin shi da ita. Babu wani ɗanɗano. Ita kuma ya mace, idan kana so ka ji daɗinta, ko kuma ta baka kai sosai, to ka dinga yi mata irin waɗannan romantics ɗin. Hakan yakan sa wani saƙo ya dinga aikawa a jikinta cewa lallai wannan fa yana yi na, ko kuma ina mishi daɗi sosai, to bari in ruɓanya akan daɗin da nake da shi. Sai kaga ta sakar maka jiki. Amma idan har ba ta sami irin wannan kulawan daga gare ka ba, za ka saka buranka kawai idan ka yi releasing ka zare,
ba tare da ka taimaka ita ma ta yi releasing ba. So abun fa ba zai ba da citta yadda ya kamata ba, ba zai ba da citta yadda ya kamata ba. Amma idan har za ka yi mata abubuwan da take so, saƙonni za aika ko ina da ina na gaban ya mace. Gaban ya mace sun fi saki sosai, sun fi saki sosai akan gaban ɗa namiji. Saboda me? Saboda idan mace sha'awanta ya tashi, nan da nan za ka ga baki ɗaya lokaci guda ta nuna. Ko kuma wata magana ma ba za ta iya yi ba, ba za ta iya yi ba. Har ɗa namiji zai iya yin ƙarfin hali, zai iya ƙarfin hali ya yi magana. Yawwa, amma ita za ku ga baki ɗaya weak take. To don haka a nan ba za ka ji daɗi ba, a nan ba za ka ci moriya ba, a nan ba za ka miƙar da zakanyanan taka wato jijiyanka a cikin doranta ba. Haba da Allah, haba gwaraza.